alhaji Mamman Shata har ila yau dangane da rayuwar taka akwai maganar da ake cewa akalla ko ba komai ka ba shekaru 30 ko kusan 40 baya kana wannan sana'a. To muna son mu ji ainihin yawan shekarun da kai idan ka sani, sannan kuma in za ka iya sanin yawan waƙoƙin da ka wallafa. Ba kamar yanayin irin su Shata ba suke gane waƙoƙin da suka yi. In kowa na gane shi ban da Shata, saboda wani abu ne wanda yake shi ubangiji yakan yi baiwar shi ta kan komai ne kuma ya hana mutane su gane. Shi kan san da aka yi baiwar ba ya ganiya dalilan da ya sanya, wato in an ce wanda biyu ya ce maka a duniya zai bi Shata don ya san waƙoƙin shi, to kafin ta baya can suka hankawa da bin shi na ɗaya. Na biyu in ka tafi ebo ruwa sai ka iska an soya wata, saboda haka ni kai na bani iya cewa ga irin waƙoƙi, amma nukan samu ga wasu mutane. Don na sami wata mata mai waka iri haka har 2000 haka wadda take amfani da ita har 2000. To ka gani da aka fara kirga mini kaza sai na ji bata shafi zamani ba, bata shafi kuma wanda nake a rugagen hilani ba a ƙauyuka haka ko haka nan sun da mu tsaya mu ɗauki daga nan haka ko wani abu ya mana daɗi haka mu shiga cikin mota da ya zama layi sai mu sauya kamar sau 20 kafin mu kai kamar Kaduna ko kamar kafin mu je gidanmu sai mu sauya iri kamar guda 20 muna yi annashu haka nan dan kanmu. To kaga wannan bata shiga rediyo ba ta a cikin wani kaset ba ta wani abu, saboda haka gane waƙar Shata wani abu ne ikon Allah ba mai iya ganewa wannan, sai dai abin da ka ji ko ka gani sai ka rike. Dan ni kai na ba zan iya ganewa ba in na ce waka ta iri kaza guda kaza ce, kada wannan da ne mutane kariya. To yanzu misali dai ya zama kusa ya zama na shekaru 60 ina yi. Alhaji Mamman Shata, idan muka koma ga kuma ainihin sana'ar taka wato waka, mutane sukan yi mamaki idan ka zo za ka yi waka. Wasu sukan yi tunanin akan zauna ne tukuna kamun a zo a yi babi ko kuma a bi kamun a zo. Wasu kuma sukan ce a'a haka Allah ya yoka, kuma kamar yadda ka faɗa ba kan damiyarka haka Allah ya yoka. Washin me gaskiyan lamarin ne, hakan wakan take zuwa ko kuwa sai an zauna tukuna an yi tunani? Kamar yadda masu kiɗa suke haka, to an yi kiɗa ni daban ban taɓa